wannan sirrin farin jini ne na mata. Ina wacce take son Allah ya hore mata samari, ina wacce ko kuma ba ma sa zuwa ko kuma in sun zo suke tafiya ko kuma take so duk inda ta bi insha Allah sai maza sun bi ta da kallo. To amma ba da wannan sirrin dan taimako, ba mu ba da wannan sirrin dan abu duniya ba, a'a mun ba da wannan sirrin fillahi billahi minallahi ilallahi liwajhillahi. Mun bayar da wannan sirrin wa matan da suke so Allah ya ba su farin jini na maza don su aure, ko kuma wanda ba sa samarin ba sa zuwa ko kuma in sun zo suke tafiya. To insha Allahu yanda ake yin wannan sirrin, da farko in dai har wannan matsalar ce to sirri ne wanda yana da matukar sauƙin gaske, kuma insha Allahu in dai an yi sai an mana addu'a sai an mana godiya. Yanda ake yin wannan sirrin za ki sa a rika rubuta miki wannan sirrin kafa ɗaiɗai kullum, kafa ɗaiɗai a rika samu, ana samun zuma mai kyau mara mis ana sawa a cikin ruwan rubutun ana sha. Haka za a rika yi insha Allahu in dai burin ki dai ki samu samari ko kuma ki farin jini a wajen samari maza, to in Allah ya daga shi nan mun bayar, kuma mun yi izini ga duk wanda ya yi salatin annabi a comment section kuma a yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 090 33 39 19 34 ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a yi mana magana ta wannan number da take sama insha Allahu.